Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun ji wani abu? Me yake faruwa? Yaya, wallahi ban so na sake tuntuɓar ka ba a kowace irin kafa. Amma ba yadda zan yi ne. Yaya ka taimaka min don Allah. Kar ka bari su haɗa ni da Samir. Idan har aka matsa min aka ce sai na auri Samir, wallahi zan iya shiga duniya. Idan ma ina tsoron shiga wuta ne, da wallahi kashe kaina zan yi. Mahaifin Samir yana ƙoƙarin canzawa kawuna da Umma Habiba tunani, ya kawo kuɗi ya basu. Kai, gaskiya TLC wani ce. Wai haka kuɗi suke gaskiya kuɗi shegu. Ka ji sha. Kai yau ka sani? Ai duk taurin kan mutum duk kafiyar mutum duk inda aka nemi guduma aka daki Mr. Kinko wato talauci aka yi mai wani kyakkyawan dunkuli ya ji su da nauyi na rantse da Allah sai ya canza. Kuɗi! Allah mace gidan sai ka. Ka! Almanu? barazana take mata iri-iri. A'a sai ta halaka ta, sai ta hana ta kwanciyar hankali, sai ta hana ta jin daɗi, sai ta firgita ta, sai ta hana ta fitsari a gidan mijinta fa. Basifa iri-iri ga ta nan. Wannan in gwanda Allah ya sa maganin baki nake bata. Da yanzu ta abin nan. Dan Audu, ka ji tsoron Allah. A tsine Allah tututu Allah tuge in ba. Wai baki dama ki magana. An dole ki saki an baki dama saki magana. Me ba gani ba? Kuran kai dade da kuka shigo gidan nan ai kuma shaida ne. Me kuka gani a hannunta? Ba ta ɓarya kuka gani ba? Ko ku ba gani ba? Ai ga dan shi in ta haifi wannan. Kai dan tsakaninka da Allah ba ga ta ɓarya ta yi shirin duka ba? To dan baba dan an ganta da taɓarya ai ina ga daka za ta yi da taɓarya gaskiya. Daka? Yi mana. A gidan nawa? Ƙarya kake. Ni gidana tun da Allah ya hore mun da balanda ake komai. Kotan takwashi na siyo da balanda ake murje shi. Alhaji. Ka gama magana. To ba rijista. Hajiya. A'a ni gabas. Iyaka ta Borno, ni ba Hajiya bace. An tuba wannan. To shikenan. Sunana barista Dangana mai rake. Kai? Yaya? Sunan ba daɗi ko? Ni wane uwata? Ni na isa in ce haka? Ai suna duk sunan da ka ji da rake a ciki ai dole ya daɗi. Ba rijista ba shi fa da kunya yaran nan. You are idiot. Za ka ci ƙaniyanka.
Ni lauya ne mai zaman kansa. Mijinki ya kawo ƙara can bata akan zagi da cin mutunci, kai hadda ma neman kin kisa da kike son ki wa kishiyarki. Duk da ya zo da 'yan sanda, amma aikinsu daban, nawa daban. Akwai takardu da na zo da su na yarjejeniya da sharuɗa. Neman ki janye wannan magana kuma ki ba kishiyarki haƙuri. Sannan ki ɗauki alkawari ba za ki sake zagi, cin mutunci da wa'innan munanan kalaman da kike ba, ki kuma ba ta haƙuri. In kuwa kika ƙara yi, to tabbas za ki gurfana a gaban alƙali. Kuma da ni da masu taya ni za mu tabbatar cewa kin yi wa'adi mai yawa a gidan yari. Wayyo Allah! Hajo, Na'am. Hajo ki amsa kawai a wuce gurin nan. To na ji ba zan sake ba. Sai kuma bangaren mu za mu tafi da ke ofis. Za ki rubuta statement saboda irin bakakken maganganun da kika yi. Sannan muna so ki ɗauki alƙawarin ba za ki sake ba. Yalla bai ba sai an je ofis ba. Wa'anan zan saka hannu. Ya haƙuri uwata, karki kuka. An dai fi ƙarfinmu ne ya muka iya. Ƙasan nan in dai kana da kuɗi komai ka iya yi. Ya haƙuri. Kana nufin aikin kuɗi kenan muke yi ba dokar ƙasa muke karewa ba? A'a wallahi kawai dai to Allah dai ya sauka kawai. Rabu da shi, shashashan banza shashashan wofi. Kai in ban da kai shashasha ne, mai baka tuwo za ka kare ko ko wacce ake ciyar da ku tare? Wacce ta shayar da ni ai ita ce ta bani abinci mafi muhimmanci a rayuwata. Don haka uwa ai ta fi ƙarfin wasa. Kai ta shi ka fita, get out, ai ba da kai ake yin kes ɗin ba. Ha, rabu da shi, ai ya zauna, ai ina neman shaida. Ka bar shi. Ni balangada. Lalle Agola ya samu wuri. Rabu da shi, Laziza. Ai duk ni ne sake, wallahi duk ni ne sake masa, amma wallahi zaka sha mamaki na. Yawwa, yanzu za a zaro a karanto a sharuɗa da yarjejeniya daidai da daidai don kiji. Idan ka gama naka mu sai mi nan barista. Yanzu dan Audu, ni za ka kawo loya da dan sanda sai ka ce wacce ta kisan kai? To me marabar dan bada faɗa? Me ya marabar barazanar kisan kai da kisan kan? Ai da wannan da barazanar kisan kai da kisan kai duk ɗaya ne wallahi. Gaskiya ne. Ashe Alhaji ka san doka. Allah na tuba ni ba rijista ka ganna da kike ji da gani yo menene ban yi ba. Allah na tuba. Ban dai kisan kan ba. Ba kuma zan yi ba har abada. Amma dai mun zo garan da garan ga ni ga kisan kan. Haba kawo. Haba dan Allah. Yanzu kana ganin idan ka aikata haka, kana ganin baka ci amanan mareniyar Allah da ya baku bane? Wacce iyayenta suka mutu suka bar duniya suke da yakinin cewa sun bata a kyakkyawan hannu? Wadda duka duniya ta shaida cewa iyayenta kaɗai ta rasa, amma ba ta rasa gatanta ba. Gata nan ka tambaye ta, tun da iyayenta suka rasu mai ta rasa. Duk wadda gata da ya kamata mu ba ma yarinyar nan ba abin da bai mata ba. Kai, da wata kulawa da ake ba ya mace, wallahi mu bata. Kai, hatta wannan ibtila'in ma da ya same ta ba laifin ba ne ba ko? Ba da kare ba ne. Suka ce ne kawai irin nata. Ka ta nan ka tabbe ta. Duk abin da kuka yi mata, wallahi idan har za ku takura ta tauri wanda ba ta so mutumin da ta fi tsana a cikin ranta, to wallahi kamar ba ku yi mata komai ba. Wai me yayi mannin tsako ya baku ne dan Allah da Annabi? Yanzu har akwai wani abu da za a zo a yaudare ka da shi dan Allah? Ke, me ke gaya masa? Kawo gaskiya na faɗa mishi saboda bani da wani mafita bani da wani makoma sai shi. La ilaha illallah. Yanzu Ikram maganan cikin gida? Shine kika fitar da shi waje? Dan ta fitar da magana ta zo ta faɗa mini bayanan nufin cewar ta kai waje bane. Ikram ina jin ta ne tamkar wadda muka fito uwa ɗaya uba ɗaya da ita. Saboda haka duk abin da ya shafe ta tamkar ya shafe ni ne.
ku sani wallahi za ku iya rasa ta. Ba fa yarinya ba ce. Ku sani kuma duk duniya babu wanda ta tsana sama da wannan yaron Samir. Kar ku je ku aikata abin da zai jawo dana sani. Akwai kuskure sosai ka haɗa mace da wanda ba ta so. Ba ma wanda ba ta so ba, wanda ta fi ƙi ta tsana a rayuwarta. Wannan zuwan na shawara ne. Amma idan kuka dage sai kun haɗa Samir da Ikram. Zan iya yin komai a kai. Aliyu, dakata don ƙwallon annabi ka yi haƙuri. Dawo ka zauna. Ka zauna ni ce. Amma me yasa dokan kaina kaɗai take aiki? Ita me yasa ba za a gindaya mata nata sharuɗan ba? Wai wannan in haka kike ji, ke ma sai ki je ki ɗauko lawa ki biya shi kuɗi yi miki lafiyar kuɗi. Kin ga nan gurin? A wurin za ki sa. Na shiga uku na. Wannan wani irin takardu ne nake tarattaba hannu a haka? Tarnaƙi kenan. Ai waɗannan takardun mama da kika gani tarko kenan. Waɗannan takardun da kike sa hannu za su iya kai ki har gidan yari. Ai baba ya san kan tsiya. Kai ma akwai inda zaka sa hannu a matsayin shaida. Ni? Da ni za a karɓi uwata kenan? Za ka karɓa ka sa hannu ko ko rubuta nita wata takardar guda ɗaya rak wacce za ta yi waje da ku da kai uwar taka. Ai ku gode Allah, ni fa ina son ku da arziki ne. Amma duk wannan tarin tumalin takardun ni duk a wajena ni ba haka nake na ba. Wallahi da kwalin ashana kadai na ɗauki kwalin ashana na ɓari sai in rubutu layi biyu da zai waje da kai daga kai har uwar taka. Wallahi ko kai ma dai baby, abin mai sauki ka zo na kana ta wahalar da kanka kana ba kanka wahala. Ya lissa Alhaji, kai sa hannu ana. Allah na tuba da ni ake yi wa uwata da baibayi, ake kanan naɗe ta, ake rufe mata baki. Ni san ba mutum sorry mama, I'm very stupid. Ni ban da kuɗin abin duniya. Ai ba ma sai na tambaya ba, kawo na sani. To, a gaskiya a 'yan baya-bayan nan, kuma a 'yan kwanakin nan, mun shiga cikin wani yanayi na rashin abin hannu tun bayan lokacin da na ritaya daga aiki. Kai, hatta kai ma na fara sai da 'yan tarkace na wani dan adana domin harkan tsaro na rayuwa. Ko ba haka ba ne? Wato, in takaice maka a gaskiyar magana, Alhaji Manir ya kame kuɗi masu yawa a ƙudan kuɗi, tare da yi mana alƙawarin cewar zai kai mu aikin maka da ni da matata da kuma Ikram. Mun so mu yi kuskure, amma kuma mun gode da an karar da mu da kai. Wallahi idanuwan mu sun rufe, san ba ma ganin illar abin da muke shirin yi zai haifar. Illa ce babba idan aka aikata haka. Wallahi za a iya rasa Ikram ko kuma ta shiga duniya gaba ki daya. Amma na fuskanci cewar ku ba ku san irin bakar tsanar da ta yi wannan yaran a cikin zuciyarta bane, da kuma irin taban da ya mata. Yanzu ne Allah ya kawo lokacin da za ta rama, amma kun ki ku bar ta rama. Insha Allah za mu yi musu da kuɗinsa. Idan kuka yi hakan kun yi daidai, kuma insha Allah kuma za ku ga da Allah zai waiwaye ku. Ko ba gaskiya ba, kuma kawo kana fada rafin asiri daidai gurgudu, ka bin mutane da yawa. Ya kamata a gode Allah haka. To, alhamdulillah, lalle mun kuskure. Amma ina so ka sani, kamar yadda suka kawo wannan kuɗin, in Allah ya yarda zan aika zo su ɗauki kuɗinsu. Da mun can ku kowa mu taɓa ba, tunda Allah ya samu abin bai yi nisa ba. Mun gode. Ikram, ki daina kuka, kin ji ki share hawayenki. Insha Allah wanda kike so shi za a aura miki. Kuma ya wuce. Na gode sosai yaya.
Gaskiya ba a yi mana adalci ba, gaskiyar magana. Ta ya za ka mai da ni yaron banza? Yanzu uwata da ni za a yi mata da baibayi? To ai kuna da zaɓi. Har yanzu fa lokaci bai gama ƙuriya ba. Ga su can sun hau abin hawa. Sai a dawo da su idan kuna so. A dawo da takardun nan gaba ɗayansu a yayyaga su. In ya so ni sai in rubuta nawa da basu wuce layi 2 ko 3 ba. Miƙa ma gyatin Makka daga nan shikenan kuma an yi haihata. Wallahi mu dai ba a kyauta mana ba, gaskiyar magana, gaskiya. Kuma kaga ka ɗauki babur ɗinka ka tafi. Daga yau dokar hana ka shiga gidan nan daga yanzu ta fara aiki. Kar ka sake tako min gida wallahi. Allah ka ji na gaya maka. Idan kana so ka zo ka ga gyatin Makka ka buga mata waya ko ka zo ka tsaya daga waje kai sallama. Idan kuma ka ki in kwace makulli na. Kar ka sake taka min kofar gida. Wallahi ba zai yi ba. Wallahi ba zai yi ba. Wallahi ba zai yi ba. Wallahi ba wanda ya isa ya hana. Gaskiya ko sai na ƙaro kaya kamar kala 50. Ni dai ina ga kamar kina da wasu ko ɗan kasuwa baki ba Zainab. Wallahi Allah ba su min ba. Ba su min ba suna nan a ajiye. To Allah ya kyauta. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ranka shi daɗe. Jamila. Yaushe ka shigo? Yanzu. Ya Abasan. Ki dan fita dan Allah akwai magana da nake so ne da Jamila. Sai ka ce bare ce ni a cikin ku zaka ware ni ranka shi daɗe dan. Ki fita na ce. Dole ne zan yi magana sirri sai na a gaban kowa? Ki fita mana. Da Allah kake mana laɓe saboda na san kin iya laɓe. Ba na son iskanci. Ki haƙuri da Allah ki ji. Haba. Kowane lokaci? Na ji faɗan Gimbiya da mai martaba kuma na karɓi shawararki. Kai, alhamdulillah gaskiya yaya ka kyauta. Amma on one condition. Za ki raka ni. To shi kenan yaya ko yanzu sai mu je. Ba yanzu ba, ba shi sai zuwa an jima. Idan na shirya kawai zan neme ki. Ok to shi kenan sai na je ka. Allah ya ƙara haɗa kanmu. Na san ka jure, ka yi haƙuri, kuma ka yafe. Ai Jamila, you won't understand. Wuya ce duk abin da kilishi ta yi min. Amma ni ne bai zan je neman gafara a wajenta. Ikon Allah. Honestly, it does bother me sometimes. Amma ba komai. Biyayya da na gabanka shi yasa zan yi haka. Ba komai bane. Haka ne yaya, da kuma haɗin kan zuri'ar mu ko? Haɗin kai, whatever. Bari je. Sannu. Sannu. Ka gyara hannun mana saboda ruwan. Sannu. Sannu. Hanif da ka bari na ci abincin nan da kaina ko. Ka bari na baka abincin nan ka ci sosai. So nake ka samu ƙarfi a jikinka. Shaka. Wannan ciwon san da ake cewa na zamanin na ashe gaskiya ne. Kalle shi fa. Daga cewa za a bashi ita har ya samu sauki.
ga result kafi na haɗa maka. Okay. Tun da zama da result kafi din ka bani ma da yafi. Ka kula. Bismillah. Sani. Yawa. Thank you. Aje shi zan kara. Zan kara amma an ji. Okay. Mom, ba ciwon so ba ne yake da amuna. Ciwon tausayi ne da nadama. So ne ke na rayu da Ikram na zama gata a gare ta, na zama silan farin cikin ta, na so ta kuma kaunace ta. Wannan shine abin da nake so yi. Amma I've been trying to tell you, I've been trying to explain, na ta so ku fahimta, ku kasa fahimtar abin da nake nufi. Ka ke gyara hannun shi ne wata. Yawwa. Sannu. Wai akan mene za ku dawo da kuɗin? Da Allah, wai ku dan ba mu wuri. Amin. Ba ku bukata? To ai nan ku ne. Haba Malam Haruna. To menene ya canza muku ra'ayi kuma? Haba Malam Haruna. Kar ka zama mai magana biyu mana. Ka san mun gama maganar nan fa da kai. A maganar gaskiya mun gane cewa idan aka yi auren nan yarinya nan za ta cutu. Ba dan komai ba illa za ta iya rasa ranta ko kuma ta kamu da wata cuta wacce za ta iya dawoma a jikinta har abada. Wato kenan ku ɗanku ya warke mu kuma tamu ta shiga cikin halin haula'i na rashin lafiya abada. To gaskiyar magana ba za mu lamunce kuma za mu yadda ba. Don haka mun gwammace mu haƙura da komai, ba za mu iya haɗa Samir da Ikram ba. Batun aure tsakaninsu la. To yanzu so kake ta mutu kenan ko? Domin kai ka samu yadda kake so, mu kuma mu shiga halin ko oho. To wallahi ba ta uba bindiga a ruwa. Alhaji mun da tsakuwa. Yes, ni nake magana. Ko ka aiko a za ka rabu kuɗin nan ko kuma mai maka zo har gida. Musa a hankali. Ka san fa su manyan mutane ba fa a daga masa murya. Kuma a zo a samu wani matsala. Babu maganan aure har abada. A ba shi haƙuri kawai, ba za mu tilasta ta ba. Bari man gaya maka kuɗin naka ba na so. Gwaran wuce talaucin mu. Kun dai ji da kunnuwanku ko? Wannan wani irin abu ne? Bro, na roƙe ka dan Allah, idan kana ƙaunar Allah kamar ce da babe ɗin nan. Ko da baka aure ta ba, Allah yana ganin zuciyarka kuma sai karɓi tubanka. To in ma bai mance da ita ba ya zai yi. Ai, lokacin da muka yi magana da shi, ina kallon ƙwayan idansa na ga ya amince da maganganun da ne mishi. Amma daga baya sai gashi ya zo ya canza zance. Duk yanda aka yi, zuga shi aka yi. Tabbas an zuga shi ne. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Ashe dadi yana ciki. Sannunku. Basir, Samira ya jiki? Ba wannan bane mai muhimmanci yanzu. Wataƙila akwai abin da za ka faɗa min dangane da Ikram ko? Ban san komai ba bayan game da zuwan Aliyu ɗan gaske ɗazu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu na yau. Idan kai bako ne a wannan tasha tamu ka danna mana subscribe sannan ka taɓa alamar ƙararrawar sanarwa yanda za ka ringa samun saƙonninmu cikin sauƙi. Da zarar mun ɗaura shi a manhajarmu na YouTube zai shigo zuwa wayanka kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Kamar yadda kuka sani wannan majiya namu yakan yi ƙoƙari ne don shiga lunguna da saƙuna don kuma bibiyo mana game da abin da suke faruwa a tsakanin waɗannan ƙasashe namu na ƙasar Afirka, ƙasashe masu albarka. To a yau za mu ɗan yi magana ne game da ƙasar Najeriya, duba da yanayin halin da ƙasar Najeriya ta tsinci kanta. Farko dai mu fara cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un akan wannan matsalar tsaro da yake damun mu, ga kuma rashin dai abubuwa da dama. Hasali dai ma rashin tsaron shi ya fi damun al'umma, wanda yanzu mutane suna tsoron su fita daga gidansu su tafi wata gari. Kamar yanzu a ce kana jihar Kano kana tsoron ka tafi zuwa jihar Zamfara saboda za a iya kidnapping ɗinka a hanya a kama ka, wanda ba shi da 100,000 a nema miliyan 100 a wurin shi. Gaskiya wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne, ba ƙaramin fitina ba ne. Kuma yanayin rashin tsaron nan yana ƙara jawo ma ƙasa wato koma baya, sai ya zamanta yin hidimominta da hulɗoɗinta yana iya komawa baya, duba da yanayin yanda ba a iya gudanar da abin da ya kamata. Shi lamarin tsaron ya taɓarɓare kuma gwamnati ta ƙi mai da hankali a kan shi, sai dai akan can wasu abubuwa wanda bai damu talaka ba. Talaka muddin ka tsare mishi abubuwa guda uku to gwamnati za ta juya shi yanda take so. Na ɗaya ka ƙoƙari ka mishi providing tsaro, na biyu abinci, na uku kuma asibiti. Wato ina maganan ɓarayin harkan kiwon lafiya kenan. Idan dai yana da wa'innan abubuwa intact to su suna ganin cewa gwamnati idan suka yi wa'innan to talaka ya samu abin da yake so kuma sannan ba zai ringa jin maganansu ba. To wannan gaskiya ba tunani ba ne. Ai shi ni a tunanina idan kana kyautata ma mutum babu yanda za a iya bijire maka ya ƙi jin maganarka, sai dai in dama shi ba ɗan halas ba ne. Muddin ko kana azabtar da shi ne kana cutar da shi, to a nan ne nake ganin cewa zai iya samun daman da zai bijire maka, saboda wahala na sa mutum ya canza, haka kuma jin daɗi ita ma idan ta yi yawa takan sa mutum ya canza. To ya kamata a ce gwamnati su yi tunani su gane cewa talakan Najeriya ya fara kaiwa makwara. Ya kamata a waiwayo a cika mishi alƙawurran da aka yi shekaru da shekaru akan cewa in dai wane ya hau to za a samu sauƙin kaza, za a samu sauƙin kaza. Saboda mun san dai cewa samun sauƙi wannan na gurin Allah ne, amma mene ku wa'innan al'umman wani irin rayuwa kuke gudanarwa? Ai kamar yanda Bature ke cewa ne destiny is in your hand. To wani abun fa sai ka yi ƙoƙari ka miƙe tsaye ka canza shi sannan Allah zai taimake ka sai wannan abun ya canzu. Amma babu yanda za a ce kana zaune ka tanƙwashe ƙafa ka ce kana son abu kaza, kai ba ka yi aiki akan abu kazan nan ba kuma ka ce kana so abu kazan nan ya yiwu ko ya faru. Gaskiya daga wuya, ba wai na ce ba a yi ba ne, amma irin su dai are very few a cikin mutane. To ya kamata a ce mu kanmu sai mu miƙe mun yi ƙoƙari mu roƙi Allah akan canjin, kuma sannan bayan mu roƙi Allah sai mu yi shi a aikace. To sai mu ga Allah ya taimake mu ya kuma A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu na yau. Idan kai bako ne a wannan tasha tamu ka danna mana subscribe sannan ka taɓa alamar ƙararrawar sanarwa yanda za ka ringa samun saƙonninmu cikin sauƙi. Da zarar mun ɗaura shi a manhajarmu na YouTube zai shigo zuwa wayanka kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Kamar yadda kuka sani wannan majiya namu yakan yi ƙoƙari ne don shiga lunguna da saƙuna don kuma bibiyo mana game da abin da suke faruwa a tsakanin waɗannan ƙasashe namu na ƙasar Afirka, ƙasashe masu albarka. To a yau za mu ɗan yi magana ne game da ƙasar Najeriya, duba da yanayin halin da ƙasar Najeriya ta tsinci kanta. Farko dai mu fara cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un akan wannan matsalar tsaro da yake damun mu, ga kuma rashin dai abubuwa da dama.
hasali dai ma rashin tsaron shi ya fi damun al'umma, wanda yanzu mutane suna tsoron su fita daga gidansu su tafi wata gari. Kamar yanzu a ce kana jihar Kano kana tsoron ka tafi zuwa jihar Zamfara saboda za a iya kidnapping ɗinka a hanya a kama ka, wanda ba shi da 100,000 a nema miliyan 100 a wurin shi. Gaskiya wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne, ba ƙaramin fitina ba ne. Kuma yanayin rashin tsaron nan yana ƙara jawo ma ƙasa wato koma baya, sai ya zamanta yin hidimominta da hulɗoɗinta yana iya komawa baya, duba da yanayin yanda ba a iya gudanar da abin da ya kamata. Shi lamarin tsaron ya taɓarɓare kuma gwamnati ta ƙi mai da hankali a kan shi, sai dai a kan can wasu abubuwa wanda bai damu talaka ba. Talaka muddin ka tsare mishi abubuwa guda uku, to gwamnati za ta juya shi yanda take so. Na ɗaya ka ƙoƙari ka mishi providing tsaro, na biyu abinci, na uku kuma asibiti. Wato ina maganan ɓarayin harkan kiwon lafiya kenan. Idan dai yana da wa'innan abubuwa intact, to su suna ganin cewa gwamnati idan suka yi wa'innan, to talaka ya samu abin da yake so kuma sannan ba zai ringa jin maganansu ba. To wannan gaskiya ba tunani ba ne. Ai shi ni a tunanina idan kana kyautata ma mutum, babu yanda za a iya bijire maka ya ƙi jin maganarka, sai dai in dama shi ba ɗan halas ba ne. Muddin ko kana azabtar da shi ne kana cutar da shi, to a nan ne nake ganin cewa zai iya samun daman da zai bijire maka, saboda wahala na sa mutum ya canza, haka kuma jin daɗi ita ma idan ta yi yawa takan sa mutum ya canza. To ya kamata a ce gwamnati su yi tunani, su gane cewa talakan Najeriya ya fara kaiwa makwara. Ya kamata a waiwayo a cika mishi alƙawurran da aka yi shekaru da shekaru akan cewa in dai wane ya hau to za a samu sauƙin kaza, za a samu sauƙin kaza. Saboda mun san dai cewa samun sauƙi wannan na gurin Allah ne, amma mene ku wa'innan al'umman wani irin rayuwa kuke gudanarwa? Ai kamar yanda Bature ke cewa ne, destiny is in your hand. To wani abun fa sai ka yi ƙoƙari ka miƙe tsaye ka canza shi sannan Allah zai taimake ka sai wannan abun ya canzu. Amma babu yanda za a ce kana zaune ka tanƙwashe ƙafa ka ce kana son abu kaza, kai ba kai aiki akan abu kazan nan ba, kuma ka ce kana so abu kazan nan ya yiwu ko ya faru. Gaskiya da kamar wuya, ba wai na ce ba a yi ba ne, amma irin su dai are very few a cikin mutane. To ya kamata a ce mu kanmu sai mu miƙe mun yi ƙoƙari mu roƙi Allah akan canjin, kuma sannan bayan mu roƙi Allah sai mu yi shi a aikace, to sai mu ga Allah ya taimake mu ya kuma canza mana. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu na yau. Idan kai bako ne a wannan tasha tamu, ka danna mana subscribe sannan ka taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, yanda za ka ringa samun saƙonninmu cikin sauƙi. Da zarar mun ɗora shi a manhajarmu na YouTube zai shigo zuwa wayanka kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Kamar yadda kuka sani, wannan majiya namu yakan yi ƙoƙari ne don shiga lunguna da saƙuna don kuma bibiyo mana game da abin da suke faruwa a tsakanin waɗannan ƙasashe namu na ƙasan Afirka, ƙasashe masu albarka. To a yau za mu ɗan yi magana ne game da ƙasar Najeriya, duba da yanayin halin da ƙasar Najeriya ta tsinci kanta. Farko dai mu fara cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un akan wannan matsalar tsaro da yake damun mu, ga kuma rashin dai abubuwa da dama. Hasali dai ma rashin tsaron shi ya fi damun al'umma, wanda yanzu mutane suna tsoron su fita daga gidansu su tafi wata gari. Kamar yanzu a ce kana jihar Kano kana tsoron ka tafi zuwa jihar Zamfara saboda za a iya kidnapping ɗinka a hanya a kama ka, wanda ba shi da 100,000 a nema miliyan 100 a wurin shi. Gaskiya wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne, ba ƙaramin fitina ba ne. Kuma yanayin rashin tsaron nan yana ƙara jawo ma ƙasa wato koma baya, sai ya zamanta yin hidimominta da hulɗoɗinta yana iya komawa baya, duba da yanayin yanda ba a iya gudanar da abin da ya kamata. Shi lamarin tsaron ya taɓarɓare kuma gwamnati ta ƙi mai da hankali a kan shi, sai dai a kan can wasu abubuwa wanda bai damu talaka ba. Talaka muddin ka tsare mishi abubuwa guda uku,
to gwamnati za ta juya shi yadda take so. Na ɗaya ka ƙoƙari ka mishi providing tsaro, na biyu abinci, na uku kuma asibiti. Wato ina maganan ɓarayin harkan kiwon lafiya kenan. Idan dai yana da wa'innan abubuwa intact, to su suna ganin cewa gwamnati idan suka yi wa'innan, to talaka ya samu abin da yake so kuma sannan ba zai ringa jin maganansu ba. To wannan gaskiya ba tunani ba ne. Ai shi ni a tunanina idan kana kyautata ma mutum, babu yadda za a iya bijire maka yake jin maganarka, sai dai in dama shi ba ɗan halas ba ne. Muddin ko kana azabtar da shi ne, kana cutar da shi, to a nan ne nake ganin cewa zai iya samun daman da zai bijire maka. Saboda wahala na sa mutum ya canza, haka kuma jin daɗi ita ma idan ta yi yawa takan sa mutum ya canza. To ya kamata a ce gwamnati su yi tunani, su gane cewa talakan Najeriya ya fara kaiwa makwara. Ya kamata a waiwayo a cika mishi alƙawurran da aka yi shekaru da shekaru akan cewa in dai wane ya hau to za a samu sauƙin kaza, za a samu sauƙin kaza. Saboda mun san dai cewa samun sauƙi wannan na gurin Allah ne, amma mene ku wa'innan al'umman wani irin rayuwa kuke gudanarwa? Ai kamar yadda Bature ke cewa ne, destiny is in your hand. To wani abun fa sai ka yi ƙoƙari ka miƙe tsaye ka canza shi, sannan Allah zai taimake ka sai wannan abun ya canzu. Amma babu yadda za a ce kana zaune ka tanƙwashe ƙafa ka ce kana son abu kaza, kai ba kai aiki akan abu kazan nan ba, kuma ka ce kana so abu kazan nan ya yiwu ko ya faru. Gaskiya da kamar wuya. Ba wai na ce ba a yi ba ne, amma irin su dai are very few a cikin mutane. To ya kamata a ce mu kanmu sai mu miƙe mun yi ƙoƙari mu roƙi Allah akan canjin, kuma sannan bayan mu roƙi Allah sai mu yi shi a aikace, to sai mu ga Allah ya taimake mu ya kuma canza mana. Muna roƙon Allah ya shirye mu da shugabanni. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu na yau. Idan kai bako ne a wannan tasha tamu, ka danna mana subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, yanda za ka ringa samun saƙonninmu cikin sauƙi. Da zarar mun ɗora shi a manhajarmu na YouTube, zai shigo zuwa wayanka kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Kamar yadda kuka sani, wannan majiya namu yakan yi ƙoƙari ne don shiga lunguna da saƙuna, don kuma bibiyo mana game da abin da suke faruwa a tsakanin waɗannan ƙasashe namu na ƙasan Afirka, ƙasashe masu albarka. To a yau za mu ɗan yi magana ne game da ƙasar Najeriya, duba da yanayin halin da ƙasar Najeriya ta tsinci kanta. Farko dai mu fara cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un akan wannan matsalar tsaro da yake damun mu, ga kuma rashin dai abubuwa da dama. Hasali dai ma rashin tsaron shi ya fi damun al'umma, wanda yanzu mutane suna tsoron su fita daga gidansu su tafi wata gari. Kamar yanzu a ce kana jihar Kano, kana tsoron ka tafi zuwa jihar Zamfara, saboda za a iya kidnapping ɗinka a hanya a kama ka, wanda ba shi da 100,000 a nema miliyan 100 a wurin shi. Gaskiya wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne, ba ƙaramin fitina ba ne. Kuma yanayin rashin tsaron nan yana ƙara jawo ma ƙasa wato koma baya, sai ya zamanta yin hidimominta da hulɗoɗinta yana iya komawa baya, duba da yanayin yanda ba a iya gudanar da abin da ya kamata. Shi lamarin tsaron ya taɓarɓare, kuma gwamnati ta ƙi mai da hankali a kan shi, sai dai akan can wasu abubuwa wanda bai damu talaka ba. Talaka muddin ka tsare mishi abubuwa guda uku, to gwamnati za ta juya shi yadda take so. Na ɗaya ka ƙoƙari ka mishi providing tsaro, na biyu abinci, na uku kuma asibiti. Wato ina maganan ɓarayin harkan kiwon lafiya kenan. Idan dai yana da wa'innan abubuwa intact, to su suna ganin cewa gwamnati idan suka yi wa'innan, to talaka ya samu abin da yake so kuma sannan ba zai ringa jin maganansu ba. To wannan gaskiya ba tunani ba ne. Ai shi ni a tunanina idan kana kyautata ma mutum, babu yadda za a iya bijire maka yake jin maganarka, sai dai in dama shi ba ɗan halas ba ne. Muddin ko kana azabtar da shi ne, kana cutar da shi, to a nan ne nake ganin cewa zai iya samun daman da zai bijire maka. Saboda wahala na sa mutum ya canza, haka kuma jin daɗi ita ma idan ta yi yawa takan sa mutum ya canza. To ya kamata a ce mu kanmu sai mu miƙe mun yi ƙoƙari mun roƙi Allah akan canjin, kuma sannan bayan mu roƙi Allah sai mu yi shi a aikace, to sai mu ga Allah ya taimake mu ya kuma canza mana. Muna roƙon Allah ya shirye mu da shugabanni namu na yau. Idan kai bako ne a wannan tasha tamu, ka danna mana subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, yanda za ka ringa samun saƙonninmu cikin sauƙi. Da zarar mun ɗora shi a manhajarmu na YouTube, zai shigo zuwa wayanka kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Kamar yadda kuka sani, wannan majiya namu yakan yi ƙoƙari ne don shiga lunguna da saƙuna, don kuma bibiyo mana game da abin da suke faruwa a tsakanin waɗannan ƙasashe namu na ƙasan Afirka, ƙasashe masu albarka. To ya kamata a ce mu kanmu sai mu miƙe mun yi ƙoƙari mun roƙi Allah akan canjin, kuma sannan bayan mu roƙi Allah sai mu yi shi a aikace, to sai mu ga Allah ya taimake mu ya kuma canza mana
takan sa mutum ya canza. To ya kamata a ce gwamnati su yi tunani su gane cewa talakan Najeriya ya fara kaiwa makwara. Ya kamata a waiwayo a cika mishi alƙawarran da aka yi shekaru da shekaru akan cewa in dai wane ya hau to za a samu sauƙin kaza, za a samu sauƙin kaza. Saboda mun san dai cewa samun sauƙi wannan na gurin Allah ne, amma mene ku wa'innan al'umman wani irin rayuwa kuke gudanarwa? Ai kamar yadda bature ke cewa ne, destiny is in your hand. To wani abun fa sai ka yi ƙoƙari ka miƙe tsaye ka canza shi sannan Allah zai taimake ka sai wannan abun ya canzu. Amma babu yadda za a ce kana zaune ka tanƙwashe ƙafa ka ce kana son abu kaza, kai baka yi aiki akan abu kazan nan ba kuma ka ce kana so abu kazan nan ya yiwu ko ya faru. Gaskiya daga wuya, ba wai na ce ba a yi ba ne, amma irin su dai are very few a cikin mutane. To ya kamata a ce mu kanmu sai mu miƙe mun yi ƙoƙari mu roƙi Allah akan canjin, kuma sannan bayan mu roƙi Allah sai mu yi shi a aikace. To sai mu ga Allah ya taimake mu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu na yau. Idan kai bako ne a wannan tasha tamu ka danna mana subscribe sannan ka taɓa alamar ƙararrawar sanarwa yanda za ka ringa samun saƙonninmu cikin sauƙi. Da zarar mun ɗora shi a manhajarmu na YouTube zai shigo zuwa wayanka kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Kamar yadda kuka sani wannan majiya namu yakan yi ƙoƙari ne don shiga lunguna da saƙuna don kuma bibiyo mana game da abin da suke faruwa a tsakanin waɗannan ƙasashe namu na ƙasar Afirka, ƙasashe masu albarka. To a yau za mu ɗan yi magana ne game da ƙasar Najeriya. Duba da yanayin halin da ƙasar Najeriya ta tsinci kanta. Farko dai mu fara cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un akan wannan matsalan tsaro da yake damun mu, ga kuma rashin dai abubuwa da dama. Hasali dai ma rashin tsaron shi ya fi damun al'umma, wanda yanzu mutane suna tsoron su fita daga gidansu su tafi wata gari. Kamar yanzu a ce kana jihar Kano kana tsoron ka tafi zuwa jihar Zamfara saboda za a iya kidnapping ɗinka a hanya a kama ka, wanda ba shi da 100,000 a nema miliyan 100 a wurin shi. Gaskiya wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne, ba ƙaramin fitina ba ne. Kuma yanayin rashin tsaron nan yana ƙara jawo ma ƙasa wato koma baya, sai ya zamanta yin hidimominta da hulɗoɗinta yana iya komawa baya. Duba da yanayin yanda ba a iya gudanar da abin da ya kamata, shi lamarin tsaron ya taɓarɓare kuma gwamnati ta ƙi mai da hankali a kan shi, sai dai akan can wasu abubuwa wanda bai damu talaka ba. Talaka muddin ka tsare mishi abubuwa guda uku to gwamnati za ta juya shi yanda take so. Na ɗaya ka ƙoƙari ka mishi providing tsaro, na biyu abinci, na uku kuma asibiti. Wato ina maganan ɓarayin harkan kiwon lafiya kenan. Idan dai yana da wa'innan abubuwa intact to su suna ganin cewa gwamnati idan suka yi wa'innan to talaka ya samu abin da yake so kuma sannan ba zai ringa jin maganansu ba. To wannan gaskiya ba tunani ba ne. Ai shi ni a tunanina idan kana kyautata ma mutum babu yadda za a iya bijire maka yake jin maganarka, sai dai in dama shi ba ɗan halas ba ne. Muddin ko kana azabtar da shi ne kana cutar da shi, to a nan ne nake ganin cewa zai iya samun daman da zai bijire maka. Saboda wahala na sa mutum ya canza, haka kuma jin daɗi ita ma idan ta yi yawa takan sa mutum ya canza. To ya kamata a ce gwamnati su yi tunani su gane cewa talakan Najeriya ya fara kaiwa makwara. Ya kamata a waiwayo a cika mishi alƙawarran da aka yi shekaru da shekaru akan cewa in dai wane ya hau to za a samu sauƙin kaza, za a samu sauƙin kaza. Saboda mun san dai cewa samun sauƙi wannan na gurin Allah ne, amma mene ku wa'innan al'umman wani irin rayuwa kuke gudanarwa? Ai kamar yadda bature ke cewa ne, destiny is in your hand. To wani abun fa sai ka yi ƙoƙari ka miƙe tsaye ka canza shi sannan Allah zai taimake ka sai wannan abun ya canzu. Amma babu yadda za a ce kana zaune ka tanƙwashe ƙafa ka ce kana son abu kaza, kai baka yi aiki akan abu kazan nan ba kuma ka ce kana so abu kazan nan ya yiwu ko ya faru. Gaskiya daga wuya, ba wai na ce ba a yi ba ne, amma irin su dai are very few a cikin mutane. To ya kamata a ce mu kanmu sai mu miƙe mun yi ƙoƙari mu roƙi Allah akan canjin,
kuma sannan bayan mu roƙi Allah sai mu yi shi a aikace to sai mu ga Allah ya taimake mu ya kuma canza mana. muna roƙon a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'd wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu na yau. Idan kai bako ne a wannan tasha ta mu ka danna mana subscribe sannan ka taɓa alamar ƙararrawar sanarwa yanda za ka ringa samun saƙonnin mu cikin sauƙi. Da zarar mun ɗora shi a manhajar mu na YouTube zai shigo zuwa wayanka kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Kamar yadda kuka sani wannan majiya namu yakan yi ƙoƙari ne don shiga lunguna da saƙuna don kuma bibiyo mana game da abin da suke faruwa a tsakanin waɗannan ƙasashe namu na ƙasar Afirka, ƙasashe masu albarka. To a yau za mu ɗan yi magana ne game da ƙasar Najeriya, duba da yanayin halin da ƙasar Najeriya ta tsinci kanta. Farko dai mu fara cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un akan wannan matsalar tsaro da yake damun mu, ga kuma rashin dai abubuwa da dama. Hasali dai ma rashin tsaron shi ya fi damun al'umma, wanda yanzu mutane suna tsoron su fita daga gidansu su tafi wata gari. Kamar yanzu a ce kana jihar Kano kana tsoron ka tafi zuwa jihar Zamfara saboda za a iya kidnapping ɗinka a hanya a kama ka, wanda ba shi da 100,000 a nema miliyan 100 a wurin shi. Gaskiya wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne, ba ƙaramin fitina ba ne. Kuma yanayin rashin tsaron nan yana ƙara jawo ma ƙasa wato kuma baya, sai ya zamanta yin hidimominta da hurɗoɗinta yana iya komawa baya, duba da yanayin yanda ba a iya gudanar da abin da ya kamata. Shi lamarin tsaron ya taɓarɓare kuma gwamnati ta ƙi mai da hankali a kan shi, sai dai akan can wasu abubuwa wanda bai damu talaka ba. Talaka muddin ka tsare mishi abubuwa guda uku to gwamnati za ta juya shi yanda take so. Na ɗaya ka ƙoƙari ka mishi providing tsaro, na biyu abinci, na uku kuma asibiti, wato ina maganan ɓarayin harkan kiwon lafiya kenan. Idan dai yana da wa'innan abubuwa intact to su suna ganin cewa gwamnati idan suka yi wa'innan to talaka ya samu abin da yake so kuma sannan ba zai ringa jin maganansu ba. To wannan gaskiya ba tunani ba ne. Ai shi ni a tunanina idan kana kyautata ma mutum babu yanda za a iya bijire maka yake jin maganarka, sai dai in dama shi ba ɗan halas ba ne. Muddin ko kana azabtar da shi ne kana cutar da shi, to a nan ne nake ganin cewa zai iya samun daman da zai bijire maka, saboda wahala na sa mutum ya canza, haka kuma jin daɗi ita ma idan ta yi yawa takan sa mutum ya canza. To ya kamata a ce gwamnati su yi tunani su gane cewa talakan Najeriya ya fara kaiwa makwara. Ya kamata a waiwayo a cika mishi alƙawurran da aka yi shekaru da shekaru akan cewa in dai wane ya hau to za a samu sauƙin kaza, za a samu sauƙin kaza. Saboda mun san dai cewa samun sauƙi wannan na gurin Allah ne, amma mene ku wa'innan al'umman wani irin rayuwa kuke gudanarwa? Ai kamar yanda bature ke cewa ne destiny is in your hand. To wani abun fa sai ka yi ƙoƙari ka miƙe tsaye ka canza shi sannan Allah zai taimake ka sai wannan abun ya canzu. Amma babu yanda za a ce kana zaune ka tanƙwashe ƙafa ka ce kana son abu kaza, kai ba kai aiki akan abu kazan nan ba, kuma ka ce kana so abu kazan nan ya yiwu ko ya faru. Gaskiya daga wuya, ba wai na ce ba a yi ba ne, amma irin su dai are very few a cikin mutane. To ya kamata a ce mu kanmu sai mu miƙe mun yi ƙoƙari mu roƙi Allah akan canjin, kuma sannan bayan mu roƙi Allah sai mu yi shi a aikace to sai mu ga Allah ya taimake mu ya kuma canza mana. A'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'd wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu na yau. Idan kai bako ne a wannan tasha ta mu ka danna mana subscribe sannan ka taɓa alamar ƙararrawar sanarwa yanda za ka ringa samun saƙonnin mu cikin sauƙi.
da zarar mun ɗora shi a manhajarmu na YouTube zai shigo zuwa wayanka kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Kamar yadda kuka sani wannan majiya namu yakan yi ƙoƙari ne don shiga lunguna da saƙuna don kuma bibiyo mana game da abin da suke faruwa a tsakanin waɗannan ƙasashe namu na ƙasan Afirka, ƙasashe masu albarka. To a yau za mu ɗan yi magana ne game da ƙasar Najeriya, duba da yanayin halin da ƙasar Najeriya ta tsinci kanta. Farko dai mu fara cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un akan wannan matsalan tsaro da yake damun mu, ga kuma rashin dai abubuwa da dama. Hasali dai ma rashin tsaron shi ya fi damun al'umma, wanda yanzu mutane suna tsoron su fita daga gidansu su tafi wata gari. Kamar yanzu a ce kana jihar Kano kana tsoron ka tafi zuwa jihar Zamfara saboda za a iya kidnapping ɗinka a hanya a kama ka, wanda ba shi da 100,000 a nema miliyan 100 a wurin shi. Gaskiya wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne, ba ƙaramin fitina ba ne. Kuma yanayin rashin tsaron nan yana ƙara jawo ma ƙasa wato koma baya, sai ya zamanta yin hidimominta da hulɗoɗinta yana iya komawa baya, duba da yanayin yanda ba a iya gudanar da abin da ya kamata. Shi lamarin tsaron ya taɓarɓare kuma gwamnati ta ƙi mai da hankali a kan shi, sai dai akan can wasu abubuwa wanda bai damu talaka ba. Talaka muddin ka tsare mishi abubuwa guda uku to gwamnati za ta juya shi yanda take so. Na ɗaya ka ƙoƙari ka mishi providing tsaro, na biyu abinci, na uku kuma asibiti. Wato ina maganan ɓarayin harkan kiwon lafiya kenan. Idan dai yana da wa'innan abubuwa intact to su suna ganin cewa gwamnati idan suka yi wa'innan to talaka ya samu abin da yake so, kuma sannan ba zai ringa jin maganansu ba. To wannan gaskiya ba tunani ba ne. Ai shi ni a tunanina idan kana kyautata ma mutum babu yanda za a iya bijire maka ya ƙi jin maganarka, sai dai in dama shi ba ɗan halas ba ne. Muddin ko kana azabtar da shi ne kana cutar da shi, to a nan ne nake ganin cewa zai iya samun daman da zai bijire maka, saboda wahala na sa mutum ya canza, haka kuma jin daɗi ita ma idan ta yi yawa takan sa mutum ya canza. To ya kamata a ce gwamnati su yi tunani su gane cewa talakan Najeriya ya fara kaiwa makwara. Ya kamata a waiwayo a cika mishi alƙawurran da aka yi shekaru da shekaru akan cewa in dai wane ya hau to za a samu sauƙin kaza, za a samu sauƙin kaza. Saboda mun san dai cewa samun sauƙi wannan na gurin Allah ne, amma mene ku wa'innan al'umman wani irin rayuwa kuke gudanarwa? Ai kamar yanda bature ke cewa ne destiny is in your hand. To wani abun fa sai ka yi ƙoƙari ka miƙe tsaye ka canza shi sannan Allah zai taimake ka sai wannan abun ya canzu. Amma babu yanda za a ce kana zaune ka tanƙwashe ƙafa ka ce kana son abu kaza, kai ba kai aiki akan abu kazan nan ba, kuma ka ce kana so abu kazan nan ya yiwu ko ya faru. Gaskiya da kamar wuya. Ba wai na ce ba a yi ba ne, amma irin su they are very few a cikin mutane. To ya kamata a ce mu kanmu sai mu miƙe mun yi ƙoƙari mu roƙi Allah akan canjin, kuma sannan bayan mu roƙi Allah sai mu yi shi a aikace, to sai mu ga Allah ya taimake mu ya kuma canza mana. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu na yau. Idan kai bako ne a wannan tasha tamu, ka danna mana subscribe sannan ka taɓa alamar ƙararrawar sanarwa yanda za ka ringa samun saƙonninmu cikin sauƙi. Da zarar mun ɗora shi a manhajarmu na YouTube zai shigo zuwa wayanka kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Kamar yadda kuka sani wannan majiya namu yakan yi ƙoƙari ne don shiga lunguna da saƙuna don kuma bibiyo mana game da abin da suke faruwa a tsakanin waɗannan ƙasashe namu na ƙasan Afirka, ƙasashe masu albarka. To a yau za mu ɗan yi magana ne game da ƙasar Najeriya, duba da yanayin halin da ƙasar Najeriya ta tsinci kanta. Farko dai mu fara cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un akan wannan matsalan tsaro da yake damun mu, ga kuma rashin dai abubuwa da dama. Hasali dai ma rashin tsaron shi ya fi damun al'umma, wanda yanzu mutane suna tsoron su fita daga gidansu su tafi wata gari. Kamar yanzu a ce kana jihar Kano kana tsoron ka tafi zuwa jihar Zamfara
saboda za a iya kidnapping ɗinka a hanya a kama ka, wanda ba shi da 100,000 a nema miliyan 100 a wurin shi. Gaskiya wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne, ba ƙaramin fitina ba ne. Kuma yanayin rashin tsaron nan yana ƙara jawo ma ƙasa wato koma baya, sai ya zamanta yin hidimominta da hulɗoɗinta yana iya komawa baya, duba da yanayin yanda ba a iya gudanar da abin da ya kamata. Shi lamarin tsaron ya taɓarɓare, kuma gwamnati ta ƙi mai da hankali a kan shi, sai dai akan can wasu abubuwa wanda bai damu talaka ba. Talaka muddin ka tsare mishi abubuwa guda uku, to gwamnati za ta juya shi yanda take so. Na ɗaya ka ƙoƙari ka mishi providing tsaro, na biyu abinci, na uku kuma asibiti. Wato ina maganan ɓarayin harkan kiwon lafiya kenan. Idan dai yana da wa'innan abubuwa intact, to su suna ganin cewa gwamnati idan suka yi wa'innan, to talaka ya samu abin da yake so, kuma sannan ba zai ringa jin maganansu ba. To wannan gaskiya ba tunani ba ne. Ai shi ni a tunanina idan kana kyautata ma mutum, babu yanda za a iya bijire maka ya ƙi jin maganarka, sai dai in dama shi ba ɗan halas ba ne. Muddin ko kana azabtar da shi ne, kana cutar da shi, to a nan ne nake ganin cewa zai iya samun daman da zai bijire maka. Saboda wahala na sa mutum ya canza, haka kuma jin daɗi ita ma idan ta yi yawa takan sa mutum ya canza. To ya kamata a ce gwamnati su yi tunani, su gane cewa talakan Najeriya ya fara kaiwa makwara. Ya kamata a waiwayo a cika mishi alƙawurran da aka yi shekaru da shekaru akan cewa in dai wane ya hau to za a samu sauƙin kaza, za a samu sauƙin kaza. Saboda mun san dai cewa samun sauƙi wannan na gurin Allah ne, amma mene ku wa'innan al'umman wani irin rayuwa kuke gudanarwa? Ai kamar yanda Bature ke cewa ne, destiny is in your hand. To wani abun fa sai ka yi ƙoƙari ka miƙe tsaye ka canza shi, sannan Allah zai taimake ka sai wannan abun ya canzu. Amma babu yanda za a ce kana zaune ka tanƙwashe ƙafa ka ce kana son abu kaza, kai ba ka yi aiki akan abu kazan nan ba, kuma ka ce kana so abu kazan nan ya yiwu ko ya faru. Gaskiya da kamar wuya. Ba wai na ce ba a yi ba ne, amma irin su they are very few a cikin mutane. To ya kamata a ce mu kanmu sai mu miƙe mun yi ƙoƙari mu roƙi Allah akan canjin, kuma sannan bayan mu roƙi Allah sai mu yi shi a aikace, to sai mu ga Allah ya taimake mu ya kuma canza mu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu na yau. Idan kai bako ne a wannan tasha tamu, ka danna mana subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, yanda za ka ringa samun saƙonninmu cikin sauƙi. Da zarar mun ɗaura shi a manhajarmu na YouTube, zai shigo zuwa wayanka kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Kamar yadda kuka sani, wannan majiya namu yakan yi ƙoƙari ne don shiga lunguna da saƙuna, don kuma bibiyo mana game da abin da suke faruwa a tsakanin wa'innan ƙasashe namu na ƙasan Afirka, ƙasashe masu albarka. To a yau za mu ɗan yi magana ne game da ƙasar Najeriya, duba da yanayin halin da ƙasar Najeriya ta tsinci kanta. Farko dai mu fara cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un akan wannan matsalan tsaro da yake damun mu, ga kuma rashin dai abubuwa da dama. Hasali dai ma rashin tsaron shi ya fi damun al'umma, wanda yanzu mutane suna tsoron su fita daga gidansu su tafi wata gari. Kamar yanzu a ce kana jihar Kano, kana tsoron ka tafi zuwa jihar Zamfara, saboda za a iya kidnapping ɗinka a hanya a kama ka, wanda ba shi da 100,000 a nema miliyan 100 a wurin shi. Gaskiya wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne, ba ƙaramin fitina ba ne. Kuma yanayin rashin tsaron nan yana ƙara jawo ma ƙasa wato koma baya, sai ya zamanta yin hidimominta da hulɗoɗinta yana iya komawa baya, duba da yanayin yanda ba a iya gudanar da abin da ya kamata. Shi lamarin tsaron ya taɓarɓare, kuma gwamnati ta ƙi mai da hankali a kan shi, sai dai akan can wasu abubuwa wanda bai damu talaka ba. Talaka muddin ka tsare mishi abubuwa guda uku, to gwamnati za ta juya shi yanda take so. Na ɗaya ka ƙoƙari ka mishi providing tsaro, na biyu abinci, na uku kuma asibiti. Wato ina maganan ɓarayin harkan kiwon lafiya kenan. Idan dai yana da wa'innan abubuwa intact,
to su suna ganin cewa gwamnati idan suka yi wa'innan to talaka ya samu abin da yake so kuma sannan ba zai ringa jin maganansu ba. To wannan gaskiya ba tunani ba ne. Ai shi ni a tunanina idan kana kyautata ma mutum babu yadda za a iya bijire maka yake jin maganarka sai dai in dama shi ba ɗan halas ba ne. Muddin ko kana azabtar da shi ne kana cutar da shi to a nan ne nake ganin cewa zai iya samun daman da zai bijire maka. Saboda wahala na sa mutum ya canza, haka kuma jin daɗi ita ma idan ta yi yawa takan sa mutum ya canza. To ya kamata a ce gwamnati su yi tunani su gane cewa talakan Najeriya ya fara kaiwa makwara. Ya kamata a waiwayo a cika mishi alƙawurran da aka yi shekaru da shekaru akan cewa in dai wane ya hau to za a samu sauƙin kaza, za a samu sauƙin kaza. Saboda mun san dai cewa samun sauƙi wannan na gurin Allah ne, amma mene ku wa'innan al'umman wani irin rayuwa kuke gudanarwa? Ai kamar yadda Bature ke cewa ne destiny is in your hand. To wani abun fa sai ka yi ƙoƙari ka miƙe tsaye ka canza shi sannan Allah zai taimake ka sai wannan abun ya canzu. Amma babu yadda za a ce kana zaune ka tanƙwashe ƙafa ka ce kana son abu kaza, kai baka yi aiki akan abu kazan nan ba kuma ka ce kana so abu kazan nan ya yiwu ko ya faru. Gaskiya da kamar wuya, ba wai na ce ba a yi ba ne, amma irin su dai are very few a cikin mutane. To ya kamata a ce mu kanmu sai mu miƙe mun yi ƙoƙari mu roƙi Allah akan canjin, kuma sannan bayan mu roƙi Allah sai mu yi shi a aikace to sai mu ga Allah ya taimake mu ya kuma canza mana. Muna roƙon Allah.